Istimna'i da ciwon sanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Menene bambanci tsakanin illolin da suke bujurowa ga mutum idan ya kamu da ciwon sanyi da kuma illolin da suke bujurowa ga mutum idan ya aikata istimna'i? Ko kafin nan, idan yau ka fara shigowa cikin wannan channel din tamu ta Rumbun Hausa TV, ka yi mana subscribe sannan ka latsa alamar kararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ga mutum idan ya kamu da ciwon sanyi da kuma illolin da suke bujurowa ga mutum idan ya aikata istimna'i. Duk da cewa a zahiri za a ga kusan kamar illoli iri ɗaya ne, tunda so da yawa wanda ya aikata istimna'i da mai sanyin zai ga so da yawa yana ganin fitan farin ruwa, ciwon baya, ciwon kafa da sauran matsaloli irin haka. To amma ga yanda za a rabe bambancin. Hanya ta farko shine idan mutum ya san istimna'i yake aikatawa ya ga wa'innan alamomin, to kun ga ya san nashi na istimna'i ne. Sannan idan mutum bai aikata istimna'i ya ga wa'innan alamomin, to kun ga ya san na sanyi ne. Wannan shi kuma ya haɗa duka biyun, ga sanyin, ga na sanyin, ga kuma na ainihin istimna'i din. Sannan bambanci na biyu shine shi infection, wato ciwon sanyi, ya kasu daban-daban. Akwai wanda yake kama mara, akwai wanda yake kama koda, haka dai. So amma bambanci na uku shine so da yawa shi infection ya fi kama mara. So da yawa infection ya fi kama mara. So amma shi kuma istimna'i ya fi kama kwakwalwa, ya fi kama kwakwalwa. Wannan dalilin ne yasa, wannan shine sirrin bambancin wanda ya aikata istimna'i da kuma wanda ainihin shi bai aikata ba, infection ne ko kuma za a ce ciwon sanyi. Sai ka ga shi mai istimna'i already ya riga affecting din kwakwalwarsa, daga baya sai ya zo affecting din mararsa. To a haka bayan ya affecting din mararsa, sai ya rudu da wannan effect din da ya a mararsa, sai ya ga kaman kawai normal sanyi ne, sai a je a ta shan maganin sanyi, a je a ta shan maganin sanyi, a ga kuma ba a samu ainihin biyan bukata ba, a ga ciwon bayan bai daina ba, a ga ciwon kafan bata daina ba, a ga sha'awar kuma bata dawo ba. To wannan shine major bambancin insha Allah. So amma dai kun san muna tafi da gidanka ne a nan kamfani namu na Mikasan Traditional Clinics. Ga duk wanda yake da matsala ta infection din ko ta sanyi, insha Allah zai yi amfani da full package dinmu da muke bayarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.